ina al'ummar Najeriya musamman magoya bayan jam'iyyar APC. Hausawa kan ce ko da kana da kyau to ka ƙara da wanka. Al'ummar Najeriya kada mu manta mun fito muna neman sauyi, kar mu manta mun kwana a hannun jam'iyyar su 'yan agabarce mu jam'iyyar su o'u mai bluetooth. To ku sani cewa idan har muna neman sauyi to kar mu manta da makamin mu da muka manta shi a ofisoshin da ake rijistar zabe, da mu garzaya ofisoshin da ke kusa da mu da mu karɓi katukan mu na zabe. Wasu sun sabunta katukan su, waɗansu kuwa shekarun su basu kai ba. To mu sani cewa katukan mu na can jibge a ofisoshin da ake kula da katukan zaben mu, da mu garzaya mu karɓi katukan zaben mu, domin sai da katin mu na zabe za mu zaɓi gwanin mu, sai da katin zabe za mu zaɓi Bola Ahmad Tinubu a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, sai da katin zabe za mu zaɓi Ahmadu Aliyu Sokoto. Mu yi zaɓen jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Wannan sakon hannunka mai sanda ne daga jajartaccen 'ya'yan jam'iyyar APC, wato Alhaji Murtala Shehu Zamo, Murtala Hauka da Alhaji Ibrahim Usman SC Mainiyo, tare da Bahu Muhammad na makaɗan